ya sake harbinta. To da ta yi samarya ta zo sai ta wuce shi, ta sake tasowa sama ta zo ta wuce shi. Ya ce haba duk gama bidiloki kike in kashe ki, kuma da ta koma ce sai ta zama sanuwa. Ni gaya ma wannan magana wallahi, ta zama sanuwa baka kiri. Ina cikin garin Katsina tare da Alhaji Shehu Tsatso, shine sankiran sarkin Katsina kuma sankiran Dr. Alhaji Mamman Shata Katsina marigayi. Alhaji Shehu barka da rana. Barka da muna lafiya. To lafiya alhamdulillah madalla. Alhaji Shehu a nan cikin garin Katsina yake, kuma kamar yadda na faɗa ne duk inda mutum ya duba ya ga Alhaji Mamman Shata a ko ina ne yawancin wurare haka dai, musamman nan cikin garin Katsina to zai ga Alhaji Shehu Tsatso tare da shi. Alhaji Shehu ko ina zan so ka bada dan tarihin ka kaɗan naka na kankin kanka, ka gabatar da kanka tukuna, wanda ni na wanda bai gamsar ba. Bismillahirrahmanirrahim. Ni farko na haɗuwa ta da Dr. Alhaji Muhammad Shata. Muna huntuwa duk tattare wuri ɗaya muke. Sarkin Katsina Usman na Koko, Allah gafarta masa, haka shi ne ya taho da mu a nan, ni da marigayi Habibu Sakarci. Na'am, mai kukuma. To Shata na cewa in koma wurin shi, Allah sarki. ina cewa ba zan bar Habibu ba, saboda shi muka fara abin nan, duk ba gadon shi muka yi ba, amma nan Allah ya ɗora abincinmu muka ga wannan wurin, inda ba samu za mu yi ba da ba za mu yi ba. To saboda haka sai Shata na ce mashi to muna tare da kai ko da yaushe, ina ta duk inda za ka ta yi duniya ka neme ni za mu ta yi. Muna hunto ba. Alhaji Shehu Tsatso, shin ta yaya aka haɗu da Alhaji Mamman Shata, kuma za ka iya tuna shekaru? Don iya tunawa, saboda abin kuma ko da yake abin yana da nisa, kuma gaskiya ba, abin yana da nisa don shekarun sun kai shekara 47 muna tare da Shata. Na gaya ma abin da yake farko tare da Shata, Habibu Sakarci wurin shi na koyi roƙo, ban gada ba ga uwa, ban gada da uba ba. Allahu akbar. Haka nan muna yawon duniya, ya gane ya ce na kaunata. Allah sarki. Muka zo hunto muka samu Shata. Muka samu Shata ta ce dole sai na koma wurin shi. Allahu akbar. Na ce mai a'a, ni ba zan koma wurin ka ba, amma muna nan tare da kai. Da muka zo aka yi bikin kanar mai aka yi bikin sarkin Kano, ya ba shi gida na kusa da gidan Gizo. To da ya ba shi gida, ana nan ya bata ta shiga, sai da gidan ya dawo hunto ya same mu kuma hayo igel. Haka muna nan tare da Habibu. To Habibu Allah ya mashi, ya dawo nan Katsina sai sarkin Katsina. Muna Daudawa, ana taron shau, sai Habibu Sakarci aka sa baban Larai. Da aka sa baban Larai sai aka sa Habibu Sakarci. Sai sarkin Katsina Usman ya ce Iro Gawo, wane ne ke wannan algaita? Aka ce ba algaita ba ce, wani ne ana ce mai Habibu Sakarci. Ya ce a ya wuce Sakarci, ka kai mana shi Nasarawa yau. Da muka ji wannan sai muka harhaɗa kaya za mu gudu, sarki ya ce na neman za mu ce wani laihin. Sai shi Iro Gawo Allah ji sai ya ce kakkute, in kun tona mana asiri, son ku yake. Muka zo nan aka yi wasa, da aka yi wasa aka ɗauki, sannan wani tip ne ake ɗauka mai kamar abin haifan garmahu. Da aka ɗauki wannan tip sai aka kawo shi Katsina, ya kawo masu Hajiya Lila, mata ne suka sa suka je, sai
sai suka ce to ai mai wagunu na da ciki ruwan maji daɗi ta yanzu in ya haihu ka kawo mu wannan Allah sarki mai kukuman nan yi mu wasa to muna nan sai aka aiki ladan fari da dambo ibrahim sai je da su je sai ya same mu sai bai iske mu ba muna shagamu sai ya tambayi Shata ya ce ina mutumin ka ya ce ai suna shagamu ladan farfa da dambo ibrahim suka ce to ai tun da kuna da mota ai yahi zuwa da kai yahi aiki ku je suna nan ibadun gidan alin kande ku je ku taho da su ka zo sai suka iske mu ce sarki ke neman ku sai muka ce to ai ba dama dole sai mu tai da muka taho sai muka taho shagamu muka kwana garin Allah ya waye suka wuce Legas suka gama abin da suke yi suka to suka doke mu muka zo mai waguru ta haihu Audu Usman wanda ake ce maji daɗi yanzu sunan shi sarkin Katsina Usman ya kawo ni nan garin da ya kawo mu nan garin ya kai mu gidan sarkin da ake ce mai gidan sarkin Kano nan muka sabka da ya sabke marigayi Shata ya ce to ai ina tun shehu tsatsa ya rabu da ni tunda ya kai Katsina tunda ya kai Katsina ya shiga gidan sarki ai ba zai kara dawowa ba mu tai da shi muka zo muka yi wasa na gidan sarki aka ba mu alkebbobi da rigunoni da alkebbobi muka tai muka je kanki muka iske muka ce to mu je mu ga kanki ya iro duk dan uwan shi ne kanan shi ne muka je ce wannan kaya na gidan sarki ne to sai muka wuce huntuwa sarkin Katsina shi ya kawo mu nan garin ya kawo mu nan garin muna tare da Habibu Sakarci to da muka koma sai Habibu rashin lahiya ta same shi ni kuma aka biya mani kujeran makafan 112 da aka biya mani fan 112 sai ni taimaka hudu aka biya ma to sai shi Allah bai yi ya taimaka yana da hunto sai ni kai shi ba kori gidansu na ya rasu shi Habibu Sakarci to sai muka manne da Shata farko sai muka taho da shi ƙetare torobi na au torobi na au uban mamada dan sambo madalla ewa shi ke ɗaukar hitilar ruwa ana kore hili sannan ba wani abin nan kore hili ne ake ana haye a shale to a dangantakar ku da marigayi Alhaji Mamman Shata Alaishehu ko akwai waɗansu abubuwa da zaka iya tunawa na ban al'ajabi da ban mamaki wanda ba za ka manta da su ba da ka taɓa gani Shata ya yi kuna tare? Akwai don abin da ya sanya duk mutumin da ya yi tare da Shata bai wuce ni batun da muna kwana wuri ɗaya mu tashi wuri ɗaya haka yake Shata da ake cewa Shata waka Shata sadauki ne na Allah abinda ke sadaukantaka ga Shata wani bi sai ka iske wa Shata kamar ba mutum bane wani bi kuma sai ka gashi mutum saboda lokacin akwai lokacin da za ku kwanta da Shata in ka riga shi tashi sai ka ga zanko ga kanshi kamar na zakara gane wato ko yaro na ruma uba ne ya faɗi wannan shi Shata in muka dawo nan muke zama da Lariya ita ce uwa ta Ali shi ne wan shi Yalwa ita ce kanwar shi uwarsu umbaje yaro na ruma ita ce yaro na ruma shi ne uban da ya yi al'ajimin abin Shata wanda ya ce ma gashi sai dai ya ɗiba ya faɗi iya abin da zai faɗi Shata ne zai ce wannan mutum kaza ne
shehu tsatsu in ce mai iya ya ce kamar da gani wallahi kaza ne duk sarakunan nan muna biyu sarkin fatas kuma ya same mu ana a zo a ga shata akai shata wani yan makaranta an kai mu university sarkin nan na abin nan wambai sarkin daura yana mu muka kai shi bore da aka nada shi wamban daura ya ce ka gan ko sai ka yi sarki ya ce duk in wuce iyayena ya ce wallahi sai ka yi sarki yau in ba sarkin daura kai ne sarki haka ya ce ma sarkin fatas kuma mawari ke na sarkin fatas kuma akwai wani wanda ake can baba fatas kuma dan sanda shi aka aiko da aka samu wannan shi aka aiko aka ɗauke mu Allah sarki muka ta yi fatas kuma aka naɗa wannan sarki ya ɗauko wannan diyarin wanda ya rubuta da ya ce in Allah ya so shata zai abin nan za ka yi sarkin fatas za ka yi sarkin fatas kuma ya ce a ina da yayye da yawa wa'anda yake su ne gaba da ni a zane ina dan makaranta in je yi sarki ya ce wallahi kai in kai kana nema na za ka neme ne ce izan neme ka ce to shi kenan ka ji mawarin zo muku ta kuma shata taron mu da shata sai dai ikon Allah don saboda ni ina cewa ni kaɗai ne ba mu taɓa ɓatawa da shata ba bai taɓa cewa kai arba saboda ba cin amana tsakanina da shi in aka ba shi kuɗi ni ake ba kuɗi su modibu duk wanda su sa ni suke ba kuɗi in kai mai ban taɓa ɗaukar naira ba amma ina ɗaukar kuɗi in shiga na mota in ce na ɗauki kaza na shiga mota amma ba in ce mai ya tambaya bai je a wani abu da modibo ya taba cika kwali da kudi da ba da je musawa ina da abin hawa da je musawa aka ce bayan a da je kano aka ce shata yanzu ne ya gama magana ka ya ta musawa da je musa aka ce yanzu nan ya ce in ka zo a ce ma ya ta yi huntuwa na bi shi huntuwa haka ya same shi a kai mai ya zo da zowar shi na ne ya ce na ga kuɗi ka kai mana kaza ce haka na bashi ya ce shehu tsatso sarkin gaskiya shi ya samu ki tare da shi ba wani abin nan to ni zauwa ta katsina shata ina fara baka tarihin da zaman mu da shata wato sai a kai gobe muna yi ai duk da hakan dai ai dan gutsura abubuwa na ban mamaki ko ban al'ajabi kamar yadda na faɗa din dan saboda akwai abubuwa da yawa a tare da shi mutumin nan wanda ku da kuka rage din ku kuka san waɗannan abubuwa wannan gaskiya ne shin shigarsa daji mutum ne ma'abocin son zama cikin daji ma'abocin halbi ne haka to kuna zuwa farautar nan tare muna zuwa na'am don mun tafi azare aka ce wata mesa ta gagara yawa tana ce hajjar kuna take haɗewa wane mutum shata ce sai ya kashe ta ni ya ɗauko ne an naɗa wannan ɗan buran da bello katago galadima katago an naɗa shi galadima an naɗa ɗan buran dare ya yi ƙarfe 1 sai ce tashi mu tafi muka taho ni na hangi abu kamar wani tarin wani abu ne da ce mai ga wani dutse can mu wuce can mu zauna ya ce ai ba dutsen bane ita ce ba dutsen bane ita ce ni ce ita ce ni ce to ban isa na ce ya ce ka kulle mota ka sa gilas ka shiga ciki ka zaune ce ai ba mota ba ko menene wannan tana ya ɗauka shi ta jefar da mu ni koma zai yi nesa in zai abin nan to da ya je ya iske ta ya yi neman kan inda kan yake ta dukunkule wuri guda daga nan ta kai zaurin nan ta dukunkule wuri guda ko wata haɗiya ce ta yi ta haɗi ko jaki ne ko abin nan ne don da aka hidda shi kawahun shi kawai aka gani subhanallah da ya halbe ta ya sake halbinta bata motsa ba
ya sake halbinta sai ta yi zuwa da kai sai ya dibi nan ya sake harbinta to da ta yi samariya ta zo sai ta wuce shi ta sake tasowa sama ta zo ta wuce shi ya ce haba duk gama bidiloki kike in kashe ki kuma da ta koma ce sai ta zama sanuwa ni gaya ma wannan magana wallahi ta zama sanuwa baka kiri. Kai kana can rakuɓe ka ɓoye? Ina ɓoye ina abin nan na ɓoye to shi kenan da ta zama saniya sai ya ƙara harbinta ta faɗi ƙasa ta je ta banki wani ice ta karya shi ya ce ainihin mata makami mata yi da sahin mozo mai suke ta mutu to da muka dawo da sahi ba mu iske ta ba tun da asuba muka taho ba mu iske ta ba nan wurin ta ja jiki ta je can gangare cikin wata gona ta boya ta yi kwanciyar ta ba ta mutu ba to da ta ji motsi sai ta tada kai sama to kan nan wanda ta tada shi ne ya kama sa mata harsashi har ya gargaza kan to shi ne mutuwarta mota ba ta ɗaukar ta abinda aka samu kawa haka gici haka an heɗe ta haka gici kawa 12 ba ta mutum ba ta dabbobi ka taka haka bisa fatar taki 12 an heɗe ta wannan kahuwa ne kofatai ne kawai cikinta ƙasusuwan sun narke menene duk abin da take ci sun narke to kaga wannan abin al'ajabi wannan nan sha ta fara hirgita ne aka dawo kuma huntuwa nan mai ruwa kuma sai aka ce mesa ta hana mutane zama lafiya duk maganar da nake gaya ma in duk kaje ka ba shi labarin haka ya gaya ma mesa ta hana shi ta hana a nan mai ruwa da sai ce ita ma sai ya kashe ta ita aljana ce nan karmanje ko nan karmanje don da ya halbe ta sai ta koma mutum kaji kuma fa mutum ta zo mutum ta yi zuwan haka ta koma mutum ta koma ruwa ta taso ta diro ta ce ba in ciki sosai gaba shata tana kare itace sai ta yi wani irin yadda kawa kamar daga nan kana ji bakin kwalta ta yi wani irin abu shata ce subhanallah ku dai ku tsaya ku dai ku yi nisa to ya ƙara halbinta wato wannan mesa wallahi tallahi sai wannan mesa da ta faɗi cikin ruwan da ta faɗi wato sai gashi ruwa na ta moci kamar abin nan kamar irin abin nan kamar irin abin nan da yin ruwa sun taho suna da giya to daga nan kuma ta zo sama da ya zo sama sai ya kara mata wannan bindigogi 3 ke gare shi kasa saboda wannan bindigun wannan kanar mai yaƙi shi ya ba shi guda ta halin dangane da wannan kuma a filin waka fa to salon waka kuma wannan kuma da ka dawo gonar buki haka ai gara ka in fata cikin gona to hilin waka na kasan shi yasa ake cewa shi ba yi duk sai an gama sannan a kira mu gaskiya wanda in yana yi ba mai yi lokacin da muna tiyar su dan mani na bauchi caji a gane don ba wanda ba mu sha karo da shi ba mun sha karo da dan mani bauchi na yin gombe je ka da farinka
wanda muka kwanta muka yi ta ganin abin da na zowa kamar kafar angulu tana zowa tana kama mu. Ana ce maurin je kada farinka Gombe. To Shata ce duk kwance kuma abin da zai same mu. To mawarin kenan dan ma ne kai da kafa har ya mutu da kafa tana ciwo sai ya zuro kafa zai taba Shata kamar kafa mai haka sai ya sare shi ba Shata. Subhanallah. To ka san nan daga nan da muka tafi bai maka magana bikin Kano ba ko? A'a baka ce komai ba anan. Adalla. Yawa. Kan su da balo su ino caji su wannan haba makaɗan dai Kano wanda ke manya. Sannan da sarkin magana da garban kora da ni ya lagi tsangaya. Allah ji gansu. Haka muke. Sai muka ce to wace dubara za mu wanda za mu ɗima mutanen Kano makaɗan Kano nan. Sai Shata ya ce ai kuka san dubara da za mu. Sai muka ta yi sannan Kano da kaje sai ga ƙihiya muka zo muka tsohonin zakara wurin wata na sabon gari ana je mata ila shirwa muka tsohonin zakara muka so shuni sannan akwai shuni naji muka so allura layi allura 30 muka sai muka yi tula muka sassoka sai da muka sauke ta duka tana walƙiya zakara aka shawa mai shuni aka shawa nan aka shafa nan kilifiya aka yi mata muka so garura aka yi mata kwalliya fara aka yi mata kwalliya to alhaji tsangaya ka san garban kora da ni mu ake sawa mu ci gaba da buɗe hili ga maroƙa mun aji alhajin Shata nan wurin saboda in zai tashi shi zai sa makaɗa su abin gansu ya faɗi jikinsu ya abin da balo sai aka ce to ina sarkin kiɗa da balo amarya 12 ango 12 za ka waka da ya tashi ya ce duk sarkin duniya ne babu kama sarki ya ce ba wannan aka ce sai alhajin Shata muka ce mai buzun ta ba wannan waƙan muke ba ita muke saurari sai zo ce a Kano aka yi caji ko da layu wannan gaba wallahi ne na gaya ma yaro na ta gaba ana ɗauki da layu ana ɗauke da su gaba ba su ɗaukowa ga rataya ana wani abu ana ce mai karhu ana ratayawa da balo sai ya ce a Kano aka yi caji ba cikin kalgon asabara ba aka ce ba sarki aka ce kawo haka ba wani ba wa aka yi ba ishi sai aka ciki wani zakara sai alhaji Shata ce kama karya sha jinin kibiya ta sai aka ce to ina wannan haba shi ne na mance da Allah wanda ke wa ɗan taudunan waka wanda ke wa wannan makaɗin sabo kilin tauri makaɗin sabo kilin tauri to shi da ya zaburo sai kibiya ta taso sai aka gama kaya aka na mace sunan shi wallahi wallahi mai ganga wallahi tallahi kai to shi ke da za mu turo shi dai na mace sunan shi in ka tuna karo kwarai da gaske to shi ne daga nan sai sarki ya ce sai aka ce sai Shata ina Shata da Shata ya tashi waka sai ya ce umakati kanwa amarya sai sarkin Kano ya ce na baka doki da kayan shi na baka gida
kowan mata muna bici. Hamisu sarkin kiɗa. Hamisu sarkin kiɗa. Hamisu sarkin kiɗa. Na tuno shi. Hamisu sarkin kiɗa. Hamisu sarkin kiɗa. A kira Hamisu faɗa. A kira Hamisu. Sai ce gagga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 g
kai ba sarki aka ce kawa waka ba, waka ta amare ce da waka ta amare ce da aka ce kai ake duk sai suka kowa ya dauki kayan shi sai shata jifa ko dai in gaya ma subhanallah jifa da anguriya da jifan man kaɗe da allurai walƙiya kawai suke ga hilin. ana kin Allah lokacin saboda nan abin da ake kin Allah saboda wata sannan makaɗi abin da yake so ne haka ne ya ta gagara. Yanzu a nan kafin mu tsallaka mai wani abin nan tunda muna fagen ku kamar yadda ka faɗa na dawo fagen ku zan so in ji irin kirarin da kake ma marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata na Ali ba fasawa yawa kamar ga ka gashi kana kallon sa an zo sararin waka gara mu ji wannan kuma na Ali ba fasa tsakar dare hana tahiya uba in baje mai tambura kana su da ke da zai ba daɗi sai dai a ce na Ali yaƙiya in ba da sa Alhaji Mamman Shata wane ne ta kai na Ali tsakar dare hana tahiya uba in baje mai tambura kana su da ke da zaki mai sa fata mu gama shaci kuɗi mijin mai ɗaki gyara kimtsawa na Ali ba fasa ta Ali hukumar waka ni kowa ganka waka ya gani na manci duwa so dodo na Ali ba fasa mai tambura na bilkin sambo ko ganka waka ya gani ulmul fasahati dole kace Allahu akbar to anan dai kuma abin zai tsaya nan anan masu kallo da saurare ni kaina na zo karshen wannan al'amari ba don komai ba wannan na iya nuna muku cewa tsakanin wannan bawan Allah Alhaji Shehu Tsatso da marigayi Alhaji Mamman Shata al'amarin su sai dai Allah don ni kaina in na tsananta abin to ni ma za ta kai ni ga kukan da hawaye na fata na anan ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Mamman Shata ya gafarta masa Allah ya ba mu jinkiri mai amfani kuma da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shata kai ne Shatan ko kuwa? Ni sunana kenan Mamman Shata amma Mamman sunana wannan Shata wato samari haka kamar ni yadda nake tun ina yaro na ban taɓa ɗaukan wani abu in aje shi in ɗauke shi wani muhimmi ba ko kuɗi ko wani abin haka abinda duke an nuna wani tun ina iya bayarwa to Shata kenan shine in na ɗauki goro in ne ciniki in na ga wani ya gare haka sai in bashi adabacin mutum mai rikici da masu goron wa'andan ɗauko to shi ne mahalin Shata shaci kuɗi mijin mai ɗakin ita ta haifi uban da ya haife ni Ibrahim shi ne ake ce man shaci kuɗi gani ƙaramin cikin manya haka za a ce shaci kuɗi mijin mai ɗaki to shi ne Shata ɗin Shata to har ya kai ga sunan a ce ai Shata ya zo sai a bi ni ana tun ina yaro ni haka nake wai ba yanzu bane ba yara suna bi na bugu suna kallo tun da nake ni haka nake